Fuleg Empire. Ar-ai, kwadai ba abin yarda bane, kwadai ba abin so bane, kwadai shirhi, kwadai lalaci, masu yi ku kiyaye, ai har tara, kar a shiga uku, a kula, a guji kwadai. Yawa to mu je zuwa, ku sa kunna ya ku ji ni, zani ba ku wani labari, masu yi magwara su dena. Wasu sun sa kwadai a ƴarsu na yi soyayya fa da ƴarsu sun nuna sai mai mota in ka zo gun ƴarsu hira ko ka riƙo leda a hannu kana aika fa kiranta za a tura wani fa ya duba ya ga hannunka fa da leda ko a mota ka shigo layin wannan rayuwan kirki ne ko dai batanci ne fa ko dai tarbiya ne fa kai Allah ya kiyaye wannan ba tarbiya ba za ku bata ƴar ku da kanku ku sa ta cikin wani hali ku sa ta cikin wani rayuwa ku sa ta cikin wani yanayi ku sa ta ana zagin ku masu yi magwara ku dena kwadayi dai ba abin yi ba kwadayi dai ba abin so ba kwadayi dai ba abin yarda ba kwadayi dai ba shi da dadi kwadayi na bata zumunci kwadayi na bata zuci kwadayi na raba kan abokai Allah ka raba mu da kwadayi Allah kiyaye mu da shi ORI Raja Kumar Arewan kawai.